ina so mu yi magana ne. A gidan rawa na yi sa'insa da kai, amma yanzu na zo gaya ma gaskiya ne, kuma maganar gaskiya ita ce SP Bushan ba ya zo ba ne domin ya yi maganin Firoz, ya zo ne domin ya taimake shi. SP ya yi ƙoƙarin ya haɗa na alaƙa da Firoz da sa bakin ɗan majalisar Raghunath Sharma, duk dai mutanen da ya bi suka ƙi amince masa. Saboda haka domin ya koya min darasi, shi ne wa 'yar ɗan majalisa fyaɗe kuma ya kashe ta. Idan 'yarka ce aka yi wa haka, shin ba za ka yi wani abu a kai ba ne? Sai kai shiru? Gaskiya ne a wasu al'amuran doka ba ta yin hukuncin da ya dace, shi yasa na shiga zancen. Ba wanke kaina na zo ba. Gani ne a matsayinka na ɗan sanda mai gaskiya. Ya kamata ka san gaskiyar magana, kar ka mummunan fahimta. Idan da hali ya kamata ka dinga gane mutane. Wannan shi ne. Sai an jima. Suriya. Na maka bahaguwar fahimta. Ka yi haƙuri. Ba komiyar labai.